Ƙasar Amurka ta kai sababbin hare-hare a kan ƙasar Iran, wanda ake ganin abubuwa dai na ta ƙara ja baya, sulhu na shirin rugujewa a kowane irin hali, a kowane irin yanayi. Ƙasar Amurka dai ta ƙara yin abin da ta saba, wato karya yarjejeniya ta ceasefire. Ma'ana an ga ƙasar Amurka ta ƙara kai hari a Bandar Abbas, wanda take iƙirarin cewa ta yi nasarar rusa drone control center na ƙasar Iran da ke Bandar Abbas. Mene ne asalin abin da ya faru? Aka yi musayar wuta, aka yi harbe-harbe, har ta kai ga ƙasar Iran ita ma ta yi martani, ta kai hari a iya base ɗin ƙasar Amurka da yake Kuwait. Har yanzu dai ƙasar Iran ce take riƙe da control ɗin Strait of Hormuz, babu shige babu fice, sai ƙasar da ta yi cooperation ta yadda ta biya haraji, sannan ake barinta ta wuce. Har yanzu abin da yake faruwa a kan Strait of Hormuz kenan. Duk jirgin da kuka ga ya wuce, to fa ba kyauta ya wuce ba, sai da ya biya wannan haraji, sannan ƙasar Iran take ba shi izini ya wuce. Ita kuma ƙasar Amurka, har yanzu wannan lamari na ci gaba da fusata ta, yana ci gaba da ɓata mata rai, wanda wani jirgin ƙasar Amurka ya yi yunƙurin wucewa, ya karkashe ilahirin GPS ɗin shi, ya so ya wuce salin alin ba tare da ƙasar Iran ta yi tracking ɗin shi ba, ko ta gano shi a wannan hanya ba. Amma ƙasar Iran ta gano wannan jirgi, wanda ta fara launching ɗin drones, wanda ta harba har guda 4, tana shirin harba na 5 ne, sai ƙasar Amurka ta yi wannan retaliation ɗin, ta ce ta rusa wannan drone control center na ƙasar Iran da ke Bandar Abbas. Haka zalika ta ƙona wasu fleet, mosquito fleet na ƙasar Iran. Sai dai ƙasar Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba fa, ta yi martani, ta mai da martani a kan iya base ɗin ƙasar Amurka da yake Kuwait. Lamari dai ya ɗauki zafi, har ana ganin cewa ma kamar a kowane irin lokaci daga yanzu, yaƙi zai iya ci gaba daga inda aka tsaya tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran, tunda dai an ci gaba da irin waɗannan abubuwa. Yau a kai hari, gobe a kai hari, jibi a yi retaliation, gata a yi retaliation. Ga kuma ƙasar Yahudu ta matsa ƙaimi a ƙasar Lebanon, tana ci gaba da zafafa kai hare-hare, tana nema ta ɗauko kwatankwacin irin abin da ta yi a Gaza, tana ci gaba da yi, tana kira ga 'yan ƙasar Lebanon daga yankin kudanci su koma arewaci, tana ci gaba da bambamewa, tana rusa musu gari kamar dai da ta saba. Ma'ana dai maganar ceasefire a Lebanon totally ta rushe kwata-kwata, kawai yanzu babu wani maganar ceasefire. Ƙazamin yaƙi ake fafatawa, suna ci gaba da harba makamai ta sama, dakarun Hezbollah kuma sun tare su, ana ci gaba da ground combat, ana ci gaba da fafatawa ta ƙasa, wanda wannan shi ne matakin da lamari ya kai a yanzu. Wato komai dai a kowane irin lokaci yana iya lalacewa. Sai kuma magana ta gaba shi ne, an ji duka abubuwan da ake ikirarin, an ji abubuwa da dama da aka ƙulla na sulhu a ƙasar Amurka, daga baya kuma ta fito ta fara ƙaryata cewa kwata-kwata ba su faru ba. Mene ne yake shirin faruwa? Akwai abubuwa da dama da suke shirin faruwa a wannan yarjejeniya ta tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Duka abubuwa da aka zo aka shirya aka ce za su faru, yaƙi ya zo ƙarshe, an ji ƙasar Amurka ta fara ƙaryatawa. Ma'ana sharuɗan da aka yi ma hatta a kan Strait of Hormuz, da kuma batu na idan ƙasar Iran ta buɗe Strait of Hormuz, ƙasar Amurka za ta yi easing ɗin sanction, za ta kwashe sojojinta a gabas ta tsakiya, za dai a yi abubuwa da dama. Ƙasar Amurka ta zo ta ƙaryata wannan magana, ta ce babu ita a kan tebur. Haka zalika batun amincewa ƙasar Iran da ƙasar Oman su gaba da control ɗin Strait of Hormuz, ƙasar Amurka ta zo ta ce babu wannan maganar. Haka zalika batun idan Iran ta amince ta buɗe Strait of Hormuz hallau dai, za a saki mata frozen asset, wai shi ma ƙasar Amurka ta zo ta ce babu wannan maganar. Haka zalika batun cire sanction da dama akwai su tun kafin fara wannan yaƙi, sanction akan sai da man fetur, sanction akan abubuwa da dama dai da aka sa ma ƙasar Iran, su ma dai ƙasar Amurka ta zo ta ƙaryata, ta ce duk babu wannan magana. Wai yanzu sharaɗin da ta sa shi ne sai dai idan ƙasar Iran ta yi musu biyayya, ta yi dukkan abubuwan da suka buƙace ta, to da yiwuwar su zo su dudduba abubuwan da za su iya ɗaga ma Iran ƙafa a kansu. To da alamu dai wannan yaƙi kwata-kwata ba a shirya kawo ƙarshen shi ba, ina ganin ma dai yanzu aka fara.
yana da kyau a al'ummar duniya ba ma iya ƙasar Iran ba su ci gaba da ɗaura ɗamarar ci gaba da fuskantar consequences da ɗanɗana kuɗarsu da kuma tarbar irin mummunan ƙalubalen da zai biyo baya a nan gaba kaɗan. Domin kuwa ƙasar Iran already a ɓangarenta tana sane da cewa za a iya kawo irin wannan mataki, wanda masu blaming ɗin ƙasar Iran a baya akan ƙin yadda a yi sulhu ta kowace irin siga, yanzu sun fahimci cikakken dalili, sun fahimci ƙasar Iran ta fi sanin wace ce ƙasar Amurka, wanda ga shi nan dai yanda kuka san irin drama ake shiryawa, yau a ce fari gobe a ce baƙi, gata a ce kaza. Wato hallau dai su so suke a lallai dolen dole sai sun yi nasara, wacce nasarar ta ƙi samuwa, wadda a yanzu haka babu abin da yake faruwa sai abin kunya da za a ce yana faruwa. Wanda ƙasa ce fa ake kira super power, wacce take ikirarin ita ce ƙasa ta ɗaya a faɗin duniya da tafi kowa ƙarfin tattalin arziki, tafi kowa ƙarfin makamai, tafi kowa ƙarfin soja, ta kasa yin nasara a fannin yaƙi, ta kasa yin nasara a fannin sanction na blockade da dukkan abubuwan da ta sanya ma ƙasar Iran, duka ta kasa yin nasara. Yanzu an dawo ana yaƙi na cacar baki. Idan ƙasar Iran ta ce kaza ya faru, ƙasar Amurka ta zo ta ƙaryata. Idan Amurka ta ce kaza ya faru, ƙasar Iran ta zo ta ƙaryata. Duk wani military action ma da ƙasar Iran take iya ɗauka, Amurka take iya ɗauka, yanzu ta gagara ɗauka, sai dai yaƙi ya koma wani salo wanda idan kuka ɗan yi mana wani abu, mu harba makami mu zo mu koma gefe mu ce ai ba mun yi bane da niyyar yaƙi ya dawo, mun yi ne for self defense ko wani abu makamancin haka. Wanda a yanzu haka hatta harin da ƙasar Amurka nan ta kai akan drone control center na ƙasar Iran, ta ce wai fa ba ta yi bane da zammar yaƙi gadan-gadan ya dawo, ta yi ne another self defense ta yi, wai ma'ana ƙasar Iran ce ta fara harba waɗannan drones ɗin, wanda ta yi ƙoƙari ita ma ta yi retaliation ta mai da martani. Wato dai hallau dai suna nufin ba sun kai wannan hari bane a matsayin yaƙi ya dawo gadan-gadan. Wato wannan shi ne halin da ake ciki a yanzu. Ina ganin maraba da murna da al'ummar duniya suke yi yaƙi zai ƙare, ina ganin yaƙi fa ba zai ƙare ba a nan kusa, yanzu ma aka fara yaƙi. Domin duka abin da aka shimfiɗa a matsayin yarjejeniya yanzu ya wargaje, babu abu ɗaya da ya rage. Dama menene aka shimfiɗa? Sharuɗa ne aka jeranto su waɗanda za a fara bi kafin a zo a yi gagarumar tattaunawa ta ƙarshe, shi ne batun makamashin nukiliyar ƙasar Iran. Wato an fara sharɗanta cewa ƙasar Amurka za ta fara sakin kaso 1 ko 2 na kuɗaɗen ƙasar Iran da aka yi freezing ɗinsu. Idan aka saki, ita kuma Iran za ta zo ta buɗe Strait of Hormuz. Idan aka zo aka buɗe Strait of Hormuz, sai a zo a ƙara shiga mataki na gaba, a zo a cire naval blockade, a zo a ci gaba da abubuwa za su zo su daidaita a ƙarshe. Wanda Iran suka ce a ƙarshe gabaki ɗaya sai a zo a yi batun tataccen uranium ɗinsu a ga menene matsayar abin da ya kamata a yi. To yanzu ƙasar Amurka ta ce duka waɗannan abubuwan ma duk ƙarya ce, babu labarin cewa idan Iran ta buɗe Strait of Hormuz za su cire naval blockade, za su yi easing ɗin sanction, za su kwashe sojoji daga gabas tsakiya. Duk wannan labari ƙasar Iran ta ƙaryata, Amurka ta ƙaryata shi. Sannan abu na gaba, batun cewa wai ƙasar Rasha ko ƙasar China su zo su shigo tsakiya akan makomar uranium ɗinta ta ƙasar Iran, shi ma ƙasar Amurka ta zo ta yi withdrawing, ta ce wai babu wannan maganar. Yanzu batun tataccen uranium tsakaninta da ƙasar Iran ne. Dolen dole idan ƙasar Iran tana son a zauna lafiya, sai dai ta miƙo wannan uranium ɗin ga ƙasar Amurka ko kuma ta lalata shi a cikin ƙasarta. Wadda kuma a ɓangaren ƙasar Iran ta ce wannan lamari jan layi ne, ba ma fa zai yiwu ba. Babu batun cire wannan tataccen uranium a cikin ƙasarsu, babu batun lalata shi. Ƙasar Iran tana da hurumi na ci gaba da haɓaka peaceful program na nukiliya, wanda wannan fa shi ne matakin da aka ƙara komawa. Wato a nan idan ka tsaya kana kallon yadda abubuwa suke faruwa, sai ka fahimci cewa gabaki ɗaya waɗannan abubuwan da ake yi sharar fage ne wa muradan ƙasar Yahudu. Wato har yanzu ƙasar Yahudu ba ta cimma muradanta ko ƙwaya ɗaya a wannan yaƙi ba, sai dai suna ganin cewa kamar yanzu ta samu wata gaɓa da za ta yi wata nasara a ƙasar Lebanon. To yanzu idan maganar sulhu ta yiwu, ai yaƙi ya ƙare kenan, yaƙi ya tsaya, dole a dakatar da ƙasar Yahudu daga abin da take yi a ƙasar Lebanon. Amma idan aka ci gaba da lalata wannan batun yarjejeniyar, to
to yanzu ƙasar Yahudu za ta iya ci gaba da kammala abin da ta ɗauko tana yi a ƙasar Lebanon. Maganar da nake muku cewa a ce 'yan Lebanon su tashi daga yammaci su koma a gabashi na Lebanon, suna ƙara intensifying ɗin attack, suna ƙara faɗaɗa activity na sojojinsu. Akwai wani guri da suke kira wani abu da suka sanya ana kiran shi yellow line, wanda wannan yellow line ɗin wai kamar ƙasar Yahudu ita take iko da wannan yanki da ta karɓa a ƙasar Lebanon, wanda nan gaba kaɗan idan abubuwa ba su daidaita ba za ta saka buffer zone. Yanzu ta ƙwace gurin nan kenan, kamar yadda take yi irin a ƙasar Palestine, in ta je can ta ce ta ƙwace shi ya dawo ƙasarta. Kamar dai mission ɗinta na Greater ƙasar da nake baku labari, kusan shi ne yanzu shi ma ake so a ci gaba da haɓaka shi har da ƙasar Lebanon, wanda yanzu hakan halin da ake ciki ƙasar Yahudu tana ƙara zuwa dipping down inside Lebanon a wannan yaƙi a 'yan kwanakin nan kenan, wanda kowa ya san abubuwan da suke faruwa. To irin wannan nasarar da ƙasar Yahudu take ta fara samu, da ba a so ta dakata har sai ta kammala mamaye inda take buƙata ta mamaye, sai ya sa ƙasar Amurka ta fara lalata batun sulhu. Shi kuma wannan maganar sulhun da ake already sharɗan ƙasar Iran sun haɗa da dolen nan take idan za a dakatar da wannan yaƙi, sai an dakatar da kai hare-hare gabaki ɗaya a gabas ta tsakiya har da ƙasar Lebanon. Ma'ana duk inda ƙasar Yahudu take ikirarin ta ƙwata, yanzu idan aka yi wannan ceasefire ɗin aka yi sulhu, dole za ta yi withdrawing ɗin sojojinta ta koma cikin ƙasarta. Waɗannan sojojin nata da aka karkashe a fagen daga duk sun tafi a banza, dukiya da komai da ta yi asara ya ƙare a banza. Saboda haka yanzu ƙasar Amurka ba muradinta ma a buɗe Strait of Hormuz ba ne, ba muradinta ba ne sulhu ya daidaita. Yanzu tana so ta ci gaba da yi ma ƙasar Yahudu back up ne har sai ƙasar Yahudu ta kammala cimma abubuwan da take ci gaba da ƙoƙarin cimmawa a ƙasar Lebanon, wanda shi ne fa babu zato ba tsammani, kawai aka ga maganar sulhu ana nema a lalata ta ma yaƙi ya dawo, abubuwa su lalace gabaki ɗaya. Jama'a fa wannan shi ne tunani irin na waɗannan mutane. Wannan wani irin mutane ne haka? Ya kamata duniya ta fahimci wane irin mutane ne waɗannan ƙasashen guda biyu. Su waye ne ba sa son zaman lafiya a faɗin duniyar nan? Wato su ta kan muradinsa sun yadda komai ya faru, kowane irin yanayi duniya za ta shiga, sun yadda su cimma muradinsu. Akwai abin mamaki da ban al'ajabi idan na ga mutum yana goyon bayan mutanen nan. In na tsaya ne calculation akan manufarsu da yadda suke rayuwa, babu tausayi babu imani, abin yana ban mamaki. Ko wanda suke yaƙa bai da alaƙa ta kusa ko ta nesa da addinin musulunci. Idan ka tsaya ka kalli manufar mutanen nan, dole ka ji ranka yana ɓaci da irin abubuwan da suke. Yanzu dai ku duba yadda abubuwa suke tafiya. A yi gabas, a yi yamma, a yi kudu, a yi arewa. Kuma gabaki ɗaya ni abin da yake ban mamaki yadda ƙasar Amurka ta tsaya ka'in da na'in, ta haƙura da farin cikin al'ummar duniya da al'ummar ƙasar ta kusa ta cika mutanen nan muradansu. Wai me dalili a ƙarƙashin ƙasa? Kai ko me ake ba mutum bai kamata rayuwar shi ta zama irin haka ba. Wannan lamari dai akwai buƙatar masana su ƙara bincike su gano menene asalin alaƙar ƙasashen nan guda biyu ne. Ba yarensu ɗaya ba, ba jinsinsu ɗaya ba. Amma ƙasar Amurka already kodayaushe tana shirye ta sacrificing ɗin al'ummarta da rayuwarta gabaki ɗaya akan mutanen nan. Menene behind the scenes? A da ana cewa magana ce ta bayanan sirri na yawancin jagororin ƙasar Amurka da suke hannun ƙasar Yahudu da dai sauransu da wasu abubuwa, amma abin ya fara zama beyond wannan tunanin. Saboda kai kanka idan ka kalla abin zai baka mamaki, zai rinka baka al'ajabi yadda kodayaushe ƙasar Amurka take saka wannan ƙasa ita ce first. Idan tana farin ciki tana farin ciki, idan ba ta farin ciki ba ta farin ciki. Yanzu ku duba fa wannan abin yadda ake yaƙi ya kacame tsakanin ƙasar Iran da su, duniya ta shiga wani yanayi, ana gab da daidaita sulhu, amma saboda wasu daga cikin muradun sun fara cika a cikin ƙasar Lebanon, an zo an yi sabotaging ɗin wannan sulhun da ake yi. Wannan shi ne halin da ake ciki. Ku biyo ni a bidiyo na gaba wanda zan kawo muku da rana, akwai ƙarin bayani game da hare-haren da aka kai tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amurka. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.